Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda mutum zai iya downloading bidiyo kai tsaye ya zuwa memory card ɗin shi daga Instagram ko Facebook ko kuma YouTube. Da farko mutum zai yi amfani da link wanda zan ajiye a wurin description ko kuma comment na farko, sai mutum ya je a browser shi ya pasting ɗin shi. Idan ya pasting ɗin shi zai buɗe kamar haka. Kamar yadda wasu suka sani, wannan application ana ce mai Videomat. Gashi nan za mu yi downloading ɗin shi, sai mutum ya taɓa download zai sauke wannan application ɗin ya zuwa cikin wayar shi. Gashi nan yana downloading. To abu mafi muhimmanci game da wannan application ɗin, zai sa kai downloading videos kai tsaye akan memory card ɗinka na wayarka, wanda ya kama daga Facebook ne ko daga Instagram ko kuma daga YouTube. Kuma wannan zai taimaka ma kai downloading bidiyo a kowane irin format kake so, ko kuma kai downloading ɗin shi a matsayin audio. Ya danganta ga yadda mutum yake buƙatar shi. Kuma wannan zai taimaka wurin mutum in yana so ya tura ma wani wannan bidiyon. To kamar yadda kuka gani, ga bidiyon nan yana downloading. Idan ya gama downloading, za mu yi installing ɗin shi a wayar mu. Idan muka installing, to gashi nan ya gama downloading, za mu sa install. Za mu yi installing ɗin shi a wayar mu. Gashi nan yana installing. To bayan mun taɓa install, gashi nan yana install. Kamar yadda muka sani, sunan wannan application ɗin Vidmate. Ana amfani da shi wurin downloading na videos daga different website, wato website daban-daban, ko kuma YouTube channel da sauransu. In kana son sauke bidiyo akan wayarka, wannan zai zo ma ta cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Gashi nan yana installing. Idan ya kammala installing, za mu buɗe shi. Sai dai abin da ya kamata mu sani shine, idan muna son samun sauƙin amfani da shi wurin download ɗin, a koda yaushe in muka tashi muka shiga cikin application ɗin, ya kamata mu fara shiga application ɗin, sai mu yi minimizing, sannan sai mu koma cikin YouTube application ɗinmu, ko kuma Instagram application ko Facebook application ɗinmu, ta yadda download ɗin zai fi yi mu sauƙi. Kamar yadda za mu gani a yanzu, idan ya gama installing, za mu buɗe shi ɗin. Gashi nan yana installing, yana ta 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 installing. To yauwa ya gama. Za mu danna open, wato za mu buɗe shi. Dama ya kamata mutum ya ringa buɗe shi, ya tabbata ya buɗe, sannan sai ya minimizing, sai ya koma a application ɗin da yake so ya ɗauko bidiyon da yake so ya ɗauko. To gashi nan yanzu zai buɗe. Idan ya buɗe, zai nuno mun fejin shi na farko ko kuma fuskar shi. Gashi nan yana loading. Kamar yadda muka gani, ga search bar can, ga wani wuri can da ya nuna alamar download da sauransu. To duka wannan abubuwa ne nashi. To idan ya buɗe haka, mutum kawai zai danna minimize ya hita ne. Ba ruwanka da wani login in ko yin wani abu. Za ka yi minimizing ka fita, sai ka koma a cikin application ɗinka na YouTube. Idan YouTube kake so ka wo downloading bidiyo, sai ka koma cikin YouTube ɗinka, sai ka shiga. Gashi nan mun shiga cikin YouTube application. Daga nan za mu shiga, za mu binciko bidiyon da muke so mu yi downloading. Bari mu gani, ga bidiyoyi nan iri-iri. Ga su nan za mu ci gaba da dubawa, mu ga wace bidiyo ce mutane suka fi yawan downloading, sai mu jaraba amfani da
ita wurin download ɗin. Yauwa ga izuzu nan kamar yadda mutane suka fi yawan downloading na wannan, sai mutum ya taɓa wasu abubuwa guda uku ga su nan ƙasan bidiyon ta izuzu zai nuno ma wannan abubuwan. To ga wani alama can na video mate ya sa download video, sai ka taɓa shi. Gashi nan mun taɓa shi, to kai tsaye zai kai ka cikin application ɗin na video mate, na vidmate ɗin. Yana kai ka zai nuno ma haka, gashi nan ya baka options, ka zaɓi format ɗin da kake so kai downloading ɗin bidiyon ka. Amma audio kake so, gashi can daga sama ya rubuta music. Su kuma videos ɗin ga format nasu nan. To wannan shine yadda za a yi downloading daga YouTube. Yanzu za mu koma kuma mu ɗauko mu nuna yadda za a yi downloading video daga Facebook ta hanyar amfani da wannan application ɗin. Gashi nan mu buɗe, sai mutum ya taɓa inda videos suke. Idan ka zo daidai kan bidiyon da kake son kai downloading, sai ka taɓa wasu abubuwa guda uku ga can ɓangaren dama daga sama a ɓangaren bidiyon. Daga nan sai ka taɓa copy link. Idan ka taɓa copy link, kai tsaye ga wani ɗan download button nan ja ya fito, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi kai tsaye zai kai ka a cikin application ɗinka na video mate. Daga nan zai nuna ma bidiyon da kake so kai downloading. A can ma sai ka ƙara taɓa download button, wato irin wannan jan da ya nuna mamu ɗazu. Gashi nan yana loading a cikin application ɗin na vidmate. Gashi nan zai buɗe. To kamar yadda muka gani, gashi nan ya nuno mu kamar yadda yake a can cikin Facebook application, amma na ya nuna alamar download. Gashi nan sai mu taɓa shi. Kamar yadda kuka gani, gashi nan ya nuna mu format na wa'anda, sai mutum ya zaɓi format ɗin da yake so ya downloading ɗin bidiyon shi. Yanzu za mu koma kan Instagram, shi ma mu ga za mu yi downloading video ta hanyar amfani da wannan application ɗin. Sai mu nemo Instagram ɗin mu, gashi nan mun taɓa shi, zai buɗe. Idan ya buɗe, kai tsaye za mu je kan bidiyon da muke so mu yi downloading. Ita ma ga wasu ɗigagga guda uku can a ɓangaren dama na bidiyon, sai mu taɓa su. Idan muka taɓa su, gashi nan sai mu taɓa copy link. Idan muka taɓa copy link, shi ma zai mu kamar yadda Facebook ya nuna mu a can baya. To sai mu shiga, sai mu taɓa abin. Idan muka taɓa shi, wannan jan ɗan abin da ke yawo, shi ma zai kai mu kai tsaye cikin vidmate, inda za mu yi downloading wannan bidiyon. Gashi nan ya kawo mu cikin vidmate. Daga nan sai mu zaɓi format. Wani lokaci kuma format ɗaya yake bada, ya danganta ga yanayin yadda bidiyon take. To gashi nan sai mu danna download. Kai tsaye za mu yi download ɗin wannan bidiyo da take daga Instagram a cikin vidmate. Na gode.